ki har gaban abada. A gurbi na zuciya yau ta samu yar kawa, da wani Allah amari babu yana kasantuwa. Tilas ba a yawa zuciya don amintuwa, da wani Allah amari wanda yake kasantuwa. So ne a zuciya ko yanayi bai boyuwa, na yadda za na yi binki don samun karbuwa. A yanzu gashi kin amince mini babu damuwa, in babu ke ba na iya rashin ki gara zaman kushewa. Al'amarin da ke gudana da ruhi sanki ne. Kina rike jigo mai ƙarfiya, mun rike juna ba mahaufiya. Na shiga tekun so mai zurfiya, kin ci miki yabo har tafiya. Zo rike linzami mai kwari, ni ban maka soyayya mai tsauri. Zana tarairayi ka ya jariri, soyayya da daɗi idan ka samu nagari. Na shaida da ni da ke mana yi wa juna uzuri. Kina da hali na kwarai da ke zanyi fahari, ke ce farar attafa jirgin soyayya tariya. Da na ƙi jin muryar ki gara asar miliyan 100.